الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin ibn baz a wannan gari na arlit a wannan rana ta talata wacce ta yi daidai da ranar 23 ga watan ramadan hijira 1445 wanda ya daidai da ranar 2 ga watan 4 2024 miladiya don ci gaba da majalisunmu na tafsirin alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka wanda muna karatu a cikin suratul qasas wannan shine majalisi na biyu a cikin wannan sura shine kuma zama na 23 a cikin wannan wata. Darasin da ya gabata mun fara da bidayatu qissati Musa, wato fara bayani akan kissar annabi Musa. Yau kuma da izinin Allah ta'ala za mu karanta ayoyin da za su yi magana akan haihuwar annabi Isa da kuma annabi Musa, haihuwar annabi Musa da kuma renonsa. Kafin nan akwai dan agaji da suke daukar hoto da aka ce bai da lafiya, na addu'a Allah ya ba sa lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa waraka a cikin magungunan da yake sha. Sauran yan uwa da ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya kara musu lafiya. Allah ya karbi ibadunmu da muke a cikin wannan wata, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. A yau mu samu tambayoyi ba a rubuce wanda za mu amsa, haka kai tsaye za mu shiga cikin karatu. Malam zai karanta daga aya ta 7 zuwa inda ya sawwaka, fadin Allah ta'ala wa wahayna ila ummi Musa an ardihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa wahayna ila ummi Musa an ardihi فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطعين وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصي فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن
ولتعلم na'am ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. bakin kalmomi da suka zo a cikin wannan ayoyi akwai kalmar qurratu ainin huwa masarratun wa farah abinda ake nufi da qurratu ain shine wato masarra wato farin ciki, masarra shine wato farin ciki da kuma farah duka yana nufin jin daɗi da farin ciki. kalmar fariga ay khaliyan min dhikri kulli shay'in fi dunya illa min dhikri Musa zuciyanta ya wofinta daga tuna wani abu a duniya in banda annabi Musa. rabatna ay bis sabri wat tasbit muka daure zuciyanta da hakuri da kuma tabbatarwa. qussihi ay ittabi'i atharahu hatta ta'lami khabarahu kije ki bibi diddiginsa har sai kin samu labarinsa. an junubin ay an bu'din qala ibn Abbas an janibin an bu'd daga nesa an janibin daga gefe. yakfulunahu lakum aw yaqumuna bi tarbiyatihi li ajlikum wanda za su tsayu domin yi masa tarbiyya saboda ku. wannan sune kalmomi ga masu littafin da muke karatu. yace wa wahaina ila ummi Musa kuma sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar annabi Musa. qala qatada yace kana ilhama wannan wahayi da aka ambata ya zama wahayi ne na ilhama domin kalmar alwahyu a lugar larabci ina nufin al'ilamu bi sur'a wa khafa. al'ilamu bi sur'atin wa khafa shine bayar da labari cikin sauri kuma ta koyayyar hanya shine abin da ake cewa alwahyu a lugar larabci. alwahyu to ana itlaqin kalmar zuwa ga ma'anoni wato zuwa ga kididdigaggun ma'anoni. akwai inda in an ambaci alwahyu alqur'ani ana nufin ma'ana kaza, akwai kuma inda an ambace shi ana nufin ma'ana kaza. ya zo da ma'anoni guda uku. akwai alwahyu shar'i wahayi na shari'a. kalmar wahayi wanda idan ta zo a qur'ani ana nufin wahayi na shari'a. wahayin shari'a kuma shine wanda ake yin sa zuwa ga annabawa da manzanni domin shar'antawa. akwai wahayi na ilhama shine abinda Allah yake bayar da shi ko yake hura shi a cikin zuciyar wanda za a yi wa wannan wahayi. ilhama kimsa masa abin ake yi a zuciyarsa, a yi masa wahayi mana a kinsa masa wannan abin a zuciyarsa wato ya ji ga abin da ya kamata ya aikata kuma ya tashi ya aikata. wannan ana ce masa ilhama. akwai kuma wahayin da ake yi wa mutum a cikin bacci. shi wahayi na ilhama ana yin sa har ga dabbobi wanda Allah ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhizi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. daga Allah sai ya wahayi zuwa ga kudan zuma cewa ta riƙe gidajenta a jikin duwatsu da itatuwa da abin da suke ginawa, sai ta yi gidanta ta saka zumarta. nan wahayi aka yi mata, ma'ana Allah ya kimsa mata kuma ta fahimci ga abin da ya kamata ta yi. shi kuma wahayi na mafarki shine wanda annabi ya ambata a hadisi yake cewa ar-ru'ya as-salihah, yake cewa mafarki wanda yake mai kyau, mafarki nagari juz'i ne daga cikin juz'i 46 na annabta, wato yanki ne daga cikin yankuna 46 na annabta. mana idan ka kasa watannin wahayi, watannin saukar wahayi shekara 3, idan ka kasa shekara 3, shekara ai wata 12 ne ko? to wata 12 gida 23 su ne shekara 23. to idan ka raba su wata 6-6 zai ba da nawa? 6-6 gida 46 kenan 23 in ka linka su biyu, 23 in ka linka su biyu yana baka 46 kenan 6-6 gida 46. to idan ka ɗauke 6 shi kenan ɗaya daga cikin, tunda annabi ya yi wata 6 ana saukar masa da wahayi ta hanyar mafarki kafin a fara saukar masa wahayi. sai da yi wata 6 yana ganin ar-ru'ya as-salihah, yana ganin mafarki mai kyau. duk abin da ya mafarki kamar da Aisha ta ce in ya tashi sai ya ganshi kamar safiya ta waye,
sai ya ganshi ya bayyana yadda ya yi shi a cikin mafarki har tsawon wata 6 sannan aka fara saukar masa da wahayi. to wannan wata 6 kaga su ne ɗaya cikin 60 abin nan 46 na watanni 6 na tsawon shekaru 23 da aka yi ana saukar da wahayi, kamar da wasu malamai suka fahimta a cikin hadisin. kenan ar-ru'ya salihah shine mafarki na gari, mafarki na gaskiya, wanda idan mutum ya yi shi da safe kuma sai ya ga abin nan da ya gani a cikin mafarki ya faru, shine ake cewa ar-ru'ya as-salihah. kenan ma'ana ar-ru'ya as-sadiqah, in kai mafarkin da safe sai kaga abin ya faru yadda ka yi shi a cikin mafarki. to wannan shi ake cewa wahayi na mafarki. to wannan su ne nau'in wahayi guda uku. to shi wannan da aka yi wa mahaifiyar annabi Musa, ko dai ya zama na ilhama ko kuma ya zama na mafarki ne, dan ba za mu ce wahayi bane na annabta ko manzanci, saboda a cikin mata babu annabawa babu manzanni, wanda Allah ta'ala ya faɗa Qur'ani, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhi, ba mu taɓa aiko wani ba kafin ka face mazaje da muke yin wahayi zuwa gare su. wannan ayar ita ta tabbatar da cewa dukkanin annabawa da manzanni mazaje ne, babu annabawa a cikin mata bisa magana mafi ƙarfi. kenan wahayin da Allah ya wa mahaifiyar annabi annabi Musa, ko dai ya zama wahayi ne na ilhama kamar yadda malam ya faɗa a nan, wanda Qatada ya ce kana ilhama, ko kuma wahayi ne na mafarki. aka ce da ita an ardihi, ki shayar da shi, ma'ana ki shayar da annabi Musa. qala mujahid ya ce wa kana alwahyu birrada qabla alwilada, wannan wahayi da aka yi mata cewa ta shayar da shi, an yi mata shi ne tun kafin ta haifi annabi Musa. in kin haife shi ki shayar da shi. wa qala ghayruhu, wasu malamai wanda ba mujahid ba suka ce ai ba da wahayin an yi shi ne bayan ta haifi annabi Musa, sai aka ce ta shayar da shi, ma'ana ta shayar da shi cikin kwanciyar hankali, ba abin da zai same shi. mai amfanin cewa ta shayar da shi kafin ta sa shi a cikin kogi ko a cikin teku? aka ce saboda nonon mahaifiya na farkon nan wanda ake kira dakashi, wanda ya zauna kawai ya san dakashi, wani daskararren nono ne. in ana matso shi, mace in tana sabon haihuwa ko dabba in tana sabon haihuwa, idan aka matso shi zaka gan shi kalan ɗorowa haka, kuma yana da kauri, ya fi asalin nono kauri. to wannan nonon shine abincin farko da ake so jariri ya sha, ba karamin gudunmawa yake ba wa gangar jikinsa ba. to amma mu a ƙauye sai kaga wai sai an tatse shi, sai a ce ba za a bari jariri ya sha shi ba, sai a ce sai an tatse wannan dakashin sannan a bashi nono daga baya. wannan kuskure ne. wannan dakashin shine abincin farko da ya kamata ya shiga cikin jariri, yana bashi gudunmawa sosai, yana kare shi daga abubuwa da yawa da cututtuka da sauransu. da haka wannan dakashin mata su daina matsi shi suna bari yana tafiya a banza. da zarar mace ta haifi yaro ta bashi wannan nonon tare da wannan dakashin, yana da amfani. to sai aka ce ta shayar da shi don ya sha wannan dakashin, sannan kuma ya zama farkon abin da zai fara shiga cikin sai ya zama nonon mahaifiyarsa. tunda in an sa shi cikin tekun ya tafi, in an ga yana jin yunwa za a iya bashi wani abu daban, ko nonon wata ko wani abu daban don a yi masa maganin yunwa. alhali kuma ana son abin da zai fara shiga cikinsa shine nonon mahaifiyarsa. sannan abu na uku, in an sa shi cikin tekun ya zama za a sa shi a ƙoshe, kafin waɗanda za su tsince shi kafin ya fara jin yunwa. to duk wannan akwai hikimomi cikin wannan. aka ce ta shayar da shi. fa iza khifti alaihi, idan kin ji tsoro a kansa, kin kasa shayar da shi, kina jin tsoron kar a kama shi a yanka, tunda a lokacin ana yanka jarirai, shine fa iza khifti alaihi ay min fir'auna, in kin ji tsoron fir'auna game da shi dan, kar ya kama shi ya sa a yanka shi, to fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a cikin teku. an kira tekun Misra da suna al-yam, duk da kalmar yam tana gaskata ne akan teku. shi kuma wannan kogi na Misra wato abin nan nahar ne, ba kogi bane, ana ce masa naharun nil, amma an kira shi saboda harshe ne na teku. aka ce ki jefa shi a cikin al-yam, wanda shine nil misr, shine nilu misra, wato wannan kogi na Misra wanda ake tsallakawa idan za a je Saudiya daga nan. mana ki jefa shi a cikin wannan kogi na Misra. sai malai ya ce fi tabutin mughlaq,
ki sa shi a cikin akwati rufaffe, mana a yi akwati rufaffe a sa shi a ciki a rufe. To a nan ba a nuna mana cewa a sa shi a cikin akwati ba, amma mun samu cewa a cikin akwati aka sa shi a cikin suratu taha da Allah ya ce a niqzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi wal yulqihi al yammu bis sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. kaga ana akai maganan abin nan, ki jefa shi a cikin akwati a niqzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi, ki jefa shi a cikin kogi. Zaka cikin akwati aka sa shi, yace kama marra ma'ana, kamar da ya shuɗe tare da mu fi surati taha, a cikin surati taha. Anan akwai nuna kamalar kudurar ubangiji wajen bayar da kariya ga wanda Allah ya nufin bawa kariya. Idan Allah ya nufin bawa wani daga cikin bawansa kariya, to sabubba da suke janyo a hallaka sai Allah ya hana musu tasiri, sai Allah ya hana musu tasiri. Wannan akwati ne za a sa shi a ciki, a jefa cikin kogi, wanda akwatin zai iya jikewa, ruwa su shigo su yi kaza su yi kaza. Kwari ya san akwati zai iya cika da ruwa ya nitse, akwai yiwuwar ya hallaka, amma kuma Allah ya kare shi daga wannan hallakar. Misali kamar abin da ya faru da annabi Ibrahim, aka jefa shi cikin wuta, wuta tana kona mutum a ɗabi'ance, mutum ya shiga wuta za ta kona shi, amma Allah ya hana wa wutar ta kona annabi Ibrahim. Haka annabi Ismail, lokacin da Allah ya ce annabi Ibrahim ya yanka ɗansa annabi Ismail, malamai suka ce sai da ya kwantar da shi ya yanka shi, amma Allah ya hana wukar ta yi tasiri a kansa. Sai da ya yanka amma wukar ta kici. Kaga wuka mai kaifi a ɗabi'a in an yanka tana yankawa, amma shi da ya yanka bata abin nan, bata yi tasiri ba, dan da izinin Allah take yin tasiri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an bashi guba, ba yahudiya ta sa masa guba a cikin nama ya ci, kuma Allah ya tsare shi, bai abin nan gubar bata yi tasiri a kansa ba. To da shi yake nuna maka al-asbab wanda suke janyo hallaka suna yin tasiri ne da izinin Allah. Kaga nan an jefa shi cikin abin da ta iwa ya hallaka, amma kuma Allah ya tsare shi. Allah ta'ala ce wala takhafi, kada ki ji tsoro. Qala ibn Zaid yace la takhafi alaihi al-gharqa, kada ki ji tsoron cewa zai nitse, ma'ana kada ki ji tsoron nitsewarsa. Akwai wani abin mulahaza a can, an ce fa iza khifti alaihi, in kin ji tsoro a kansa. Nan kuma an ce wala takhafi, kada ki ji tsoro. Can an ce in kin ji tsoro, nan an ce kada ki ji tsoro. Ya za mu haɗa su? Haɗa su, can an ce kada ta ji tsoro, wato in kin ji tsoro, in ta ji tsoron wa fir'auna, kada ya zo ya kama ɗan ya sa a yanka shi, tunda ana bincike da wacce ta haihu, a zo a gani in namiji ne a yanka shi in cikin bani Isra'ila. Nan kuma da aka ce wala ta khafi, ma'ana kada ki ji tsoro a kansa, abin da zai faru da shi nan gaba. Allah zai tsare shi, ba zai nitse ba. Wala tahzani, kuma kada ki bakin ciki li firaqihi, ma'ana kada ki bakin ciki game da rabuwarki da shi. Inna radduhu ilayki, lalle mu masu dawo da shi ne zuwa gare ki, litakuni antil murdi'a lahu, domin ki zamo ke ce wadda zaki shayar da shi nono. Wannan duk abin da aka gaya mata a wahayi ne. Mu za mu dawo da shi zuwa gare ki, wa ja'iluhu minal mursalin, sannan ga wata bushara, za mu sanya shi daga cikin manzanni, dan a tabbatar mata cewa ba zai mutu ba, sai ya girma ya zama manzo da Allah zai aike shi zuwa ga al'umma. Ila ahli misr wa sham, Allah zai aike shi zuwa ga mutanen misra da kuma sham, bayan yayin hijira sun koma sham. To a cikin wannan akwai karramawa ga mahaifiyar annabi Musa, an karrama ta, an girmama ta ta hanyar wannan wahayi da aka yi mata. Shi yasa malai ya kawo wata fa'ida anan, yace qala abubakar bin al-arabi, abubakar ibn al-arabi al-andalusi rahimahullahu ta'ala yace hazihi al-aya, wannan ayar min a'zami ayil qur'an fasaha, tana daga cikin mafi girman ayoyin alqur'ani wadda take dauke da fasaha. Iz fiha amrani, domin a cikin ta akwai umarni guda biyu, wa nahyani, da hani guda biyu, wa khabarani, da labarai guda biyu, wa busharatani, da kuma bushara guda biyu. Akwai umarni guda biyu a inda aka ce an ardihi, ko fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yam, kaga nan umarni ne guda biyu. Sannan wala takhafi wala tahzani, wannan hani ne guda biyu.
inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin labari ne kuma bushara ne, labari ne bushara ne. In ka duba ahkamul qur'an juz'i na 3 shafi na 499 to ya kawo wannan. anan zamu fahimci kyakkyawar kulawa da Allah subhanahu wataala ya bawa annabi Musa anan, cewa kuma annabawa yanayinsu kamar na sauran 'yan adam ne wajen bukatuwa zuwa ga abin da zai gina gangar jikinsu. Annabawa suna da bukatar wannan. Aga annabi ne tunda zai girma ya zama manzo, amma tare da haka yana bukatar nonon da zai sha, yana bukatar kaza saboda ya rayu. Da nuna maka su ma annabawa irin abin da dan adam yake da bukata, su ma suna da bukatar irin wa'annan abubuwa. Sannan akwai nuna wajibcin shayar da jariri, wajibi ne idan mace ta haifi ɗa ta shayar da shi, sai fa idan mijin ya sake ta. Amma in tana karkashin igiyar mijin to dole ta shayar da shi, dole ne ta shayar da shi muƙabilin abincin da take ci a gidan mijinta. In kuma mijin ya sake ta, to in mijin ya sake ta shi zai ɗauki ɗawainiyar shayarwa, zai jinga da ita, ya rika biyan ta yadda suka yarjejeniya, ya rika biyan ta tana shayar masa da yaro. Haka in an haife shi za ta kula da shi, kuma shi zai rika biyan ta, wanda Allah ya yi bayani a cikin suratul talaq, askinuhunna min haisu sakantum. Shi da tafsirin da muke tare da mata, mun zo daidai ayar sai lokaci ya kure. Insha Allah za mu karasa tafsirin wannan ayar tare da mata, to za a ji karin bayani akan hukunce-hukuncen shayar da yaro insha Allah. To kenan wannan yana nuna wajibcin shayar da yaro. Sai faɗi dan wato an kasa daidaitawa da ita mahaifiyar tasa, kuma yanzu yana karɓar nonon wata. In an wata ta bashi nono yana sha, to ana iya karɓansa a ba wata ta shayar da shi, ana iya karɓansa. Amma in baya karɓar nonon kowa sai nata, to ya zama dole ta shayar da shi, ya zama dole ta shi. In dai bai karɓar nonon kowa sai nata, to dole ne ta shayar da shi. Wannan shine ka'ida ta shari'a. Sannan muna fahimtar bayanin ƙarfin imanin mahaifiyar Annabi Musa, wato mace ce mai ƙarfin imani. Allah ya mata ilhama, ya yi mata wahayi, kuma aka gaya mata cewa ta jefa ɗan nata cikin teku. Kalli soyayyar mahaifiya zuwa ga ɗa, amma duk da haka ta daure saboda imani da abin da aka gaya mata, ta jefa shi cikin teku. Wannan yana nuna mana cewa mace ce mai ƙarfin imani. Sannan ana karantar da mu tasliya ga mutumin da ya shiga cikin bakin ciki da damuwa, to yana da kyau a ɗebe masa kewa ta hanyar gaya masa kalmomi masu kyau da busharar da za ta kwantar masa da hankali. Karka ga ɗan uwanka cikin damuwa kuma kai kokarin ƙara masa damuwa. Baya da lafiya, ka je duba shi likita, ka ce kai ai wannan cutar taka ba ta tashi ba ce, ai wani da ya irin wannan cutar ai bai tashi ba. Irin wannan kaga za ka ɗaga masa hankali. In ka sa mutum bai da lafiya, ko an masa asara, ko an masa rasuwa, ko wani abu, to kalmomi na kwantar da hankali ake buƙatar gaya masa. Wannan abu ne mai kyau. Shi yasa Allah ya gaya mata wa'innan kalmomin cewa za a dawo mata da shi, kuma za a sanya shi daga cikin manzanni. Sannan akwai tabbatar da risalar Annabi Musa, cewa Annabi Musa manzo ne daga cikin manzanni, wa ja'iluhu minal mursalin. Sannan akwai nuna hikimar jarrabawa. Idan wato Allah ya aiko jarrabawa, ko kuma Allah yakan jarabci bawansa da wani nau'i na jarrabawa don ya ɗaukaka darajarsa. Kaga an jarabce ta, shi ma Annabi Musa an jarabce shi, wanda kuma ƙarshen jarrabawar ya kai zuwa ga sanya shi daga cikin manzanni. To haka Allah ta'ala yake lamarinsa. Wani lokaci in ka kanka cikin jarrabawa, karka damu. Kaga talauci yana kai maka naushi ta ko'ina, ko kuma wasu matsaloli suna faruwa da kai a rayuwa, to ka yi haƙuri, ka mai da al'amari ga Allah, ka yi haƙuri, ka koma ga Allah. To mai yiwuwa wani sababi ne na ɗaukaka darajarka. So ake a ɗaga darajar mutum, amma ana son a gwada imaninsa, a gwada juriyarsa da haƙurinsa kafin a kai shi zuwa ga wannan matsayin. Ya zama kamar wani tamrin ne gare shi, kamar wani horo ne a gare shi kafin a kai shi wannan matsayin. Kenan jarrabawa tana zama alkhairi galibinta. Allah ta'ala ya ce faltaqatahu alu fir'auna, sai iyalan fir'auna suka tsince shi. In aka ce iltiqat shine tsintar abu, ko kuma daga allaqit ne, shine tsintar yaro. Malaman fiqh sun ambaci hukuncin allaqit, yaro idan an tsince shi, iyaye sukan jefar da yaro, musamman ya haife shi ba ta hanyar aure ba,
sai ta je ta jefar da shi ko a gefen masallaci ko a gefen kasuwa ko a gefen titi. To idan an tsinci wannan yaron, shari'a ta yi bayanin yadda ya kamata a yi da shi. Je wajen hukuma, in an tabbatar wanda ya tsince shi mai tarbiyya ne, zai iya renon shi har zuwa girmansa. Akwai ka'idodi malamai sun bayyana a cikin littattafan fiqh, wanda mun karanta ka'idodin ba da dadewa ba a karatunmu na minhajul muslim wanda muke yi a kominak. Kenan faltaqatahu, sai suka tsince shi, ba a ce fa akhazahu ba, da a nuna tsintarsa suka yi kamar yadda ake tsintar yaro in an jefar da shi. Alu fir'aun, ko dai zama makusantansa, iyalansa makusantansa, kuma ya zama mataimakansa. Wanda shi ke nuna hatta mataimakanka da suke karkashinka, suke aiki karkashinka, suke cin abinci karkashinka, iyalanka ne wanda ya kamata ka kula da su. Yaranka a kasuwa, yaranka a ma'aikata, kaga suna wasa da addini, to ka taka musu burki. Kaga yaro yana aiki karkashinka a shagonka, yaranka ne a shago, amma a yi kiran sallah ba ruwan shi da sallah, a yi azumi, ana azumi kaga ba ruwan shi da azumi, ana abubuwa na ibada bai damu ba, kuma yana aiki karkashinka, to wannan fa yana daga cikin iyalanka. Kuma an ce ku anfusakum wa ahlikum nara, shi ma yana daga cikin wanda ya kamata ka tsawatar masa. Zai iya baiwa ma har ka kore shi ga aiki in har ba zai tsaya ya rike addinin Allah ba. Dan bai kamata yana aiki karkashinka ba, yana amfanuwa da kai, yana aiki karkashinka kuma kana da iko a kansa. Kuma an ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, kuma ka ki canzawa ko da yi masa barazanan kora daga aiki, dan ya gyara ɗabi'unsa da halayensa, ya zama mutumin kirki. Yau suna daga cikin iyalanka su ma. To daga shi nan an kira su alu fir'aun, kuma ba wai lalle su zamo iyalan gidansa bane, ma'aikata ne da suke aiki karkashinsa. Allah ya ce faltaqatahu alu fir'aun ay wajaduhu luqtatan, suka same shi a matsayin tsintuwa fil nil, a can gefen kogi. Fa akhazuhu wa atawhu li asiya binti muzahim, to sai suka ɗauko shi suka bayar da shi ga asiya yar muzahim, zaujatu fir'aun, wato zaujati fir'aun, matar fir'aun. Mara ya kira ta da suna asiya, wanda daga isra'iliya ta aka samu wannan suna, cewa sunanta asiya bintu muzahim. Da suka tsinto shi sai suka kai mata, domin ita ce matar shugaba. liyakuna lahum aduwan wa hazna, domin ya zane musu aduwan maki wa hazana, da kuma bakin ciki, shine hazan. yakuna lahum aduwan wa hazana, ai akhazuhu liyakuna lahum waladan, sun dauke shi domin ya zane musu da, la liyakuna lahum aduwan, ba dan ya zama makiyin su ba. Fa kana aqibatu zalika, to sai karshen hakan ya kasance annahu kana lahum aduwan wa hazanan yuhzinuhum, sai ya zane musu maki kuma ya zane musu bakin ciki wanda zai bakaita ransu. Malamai suka ce lamun din lamul aqiba ce, ba lamun ta'lil ba ce, domin inda sun san zai zane musu bakin ciki ai ba za su tsince shi ba. Kenan ba sun tsince shi bane dan ya zane musu maki, dan ya zane musu abun bakin ciki. Inda sun san haka ne ai ba za su tsince shi ba, amma sun tsince shi domin akibar ta zanto haka, akibar karshen al'amarin haka zai kasance. Suna kiranta lamul aqiba ko kace lamus sayrura, do ana kiranta da wannan suna da larabci. Ibn Kasir yace tana iya ta zama lamut ta'lil, ma'ana Allah ya sani, ya san haka zai kasance. Liyakuna lahum, ma'ana a cikin ilimin Allah, domin ya zane musu maki, amma a ilimin Allah. An gane wannan sai zama lamut ta'lil ne a wajen Ibn Kasir, amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa lamun din lamun aqiba ne. A nan sai mu fahimci cewa ashe shi mutum duk yanda ya kai makura ga girman kai da kin gaskiya, to bai san me zai faru gobe ba, bai san me zai faru da shi gobe ba. Da haka mutum zai ta kangara, yana dagawa, yana abin da yake tarewa, kuma gobe zai mutu bai sani. Mutum nawa ne za a ce jiyan nan fa yayi kaza, a faɗi abubuwa da ya na shigantaka, ta jiyan nan ashe ajalinsa yana gabansa. Duk abin da mutum yake bai san me zai faru gaba ba. Ya kamata mutum ya shiga taitayinsa, ya yi abin kirki, domin idan mutuwa ta zo masa ta same shi a hali mai kyau. Sannan ana nuna mana cewa ashe muminai makiya ne, kuma ababen sanya bakin ciki ne ga kafirai. Wannan shine ka'ida.
mumini makiyin kafiri ne, mumini abun sanya bakin ciki da takaici ne ga kafiri. Idan kaga soyayya ta kullu tsakanin mumini da kafiri to akwai wani abu a ciki, ko dai muminin ba muminin gaskiya bane, suna ne ya zo yana soyayya da kafiri. ta'iwa ya kasance haka, amma dai in dai mutum mumini ne mai gaskiya, Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. In dai muminin gaskiya ne ba zai yi soyayya da kafiri ba. Kaga nan li yakuna lahum aduwan, domin ya zane musu maki a addini, wa hazanan kuma ya zane musu abin bakin ciki wajen kawo karshen mulkinsu, da kangaransu. Kenan asalin mumini dama abokin adawar kafiri ne, sannan kuma abu ne da yake fusatar da kafiri. A duk lokacin da kafiri ya ga mumini bakin ciki yake yi, ko bai masa komai ba muminin, baka taka masa ba, baka zubar masa ba, amma yana jin haushinka. Dan kaga ya zo yana maka dariya, wannan dariyar haƙuri ce. Idza ra'aita niyaban laysa badizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasim. Dan kaga haƙoran zaki a waje, karka dauka dariya yake maka, yana yaƙi su ne da ya ji daɗin cizonka. To haka kafiri zai zo da dariya da murmushi, amma abin da yake cikin zuciyarsa Allah kaɗai ya san menene. Suna gamsar da ku ne da bakunansu, amma abin da yake cikin zuciyarsu shine mafi girma, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Haka masu cewa zo a haɗa kai kafirai da musulmi a yi kaza a yi kaza, ana iya haɗa baki a zauna lafiya, a ginu akan ƙa'idodi da za su sa a zauna lafiya. Kafirai ne 'yan ƙasa ne, musulmi ne 'yan ƙasa ne, zaman ƙasa ya haɗa su, dole su ɗauki matakin da za su zauna lafiya, su kiyaye abubuwan da ya saba ma shari'a, kowa ya kiyaye ta ɓangarensa. Amma abin da yake cikin zuciya wannan ba wanda isa ya cire shi. Muminin gaskiya dole ya je yana kin kafiri, kafiri kuma dole ne ya je yana kin mumini. Wannan shi ka'ida ne, haka abin wake gudana tun azal. Gashi sun tsince shi domin ya zane musu makiyi a addini, ya kuma zane musu bakin ciki wajen kawo ƙarshen mulkinsu. Allah ya ce inna fir'auna, lalle fir'auna na'am, akwai ƙarashin bayanin da na so in ƙara ana kafin mu shiga wannan jumla. Bayan wannan akwai ƙarashin bayanin da na so in ƙara wajen nuna cewa mutum yakan yi wani ƙoƙari ya ta ƙoƙarin ganin cewa ya yi abu, bai san cewa wannan abun shine zai kawo ƙarshen sa ba. Mutum zai yi sa'ayi, amma bai san cewa wannan sa'ayi shine abin da zai kawo ƙarshen sa. Kaga duk yunkurin da suka yi ta yi na su ga sun reni annabi Musa, ba san cewa shi zai kawo ƙarshen su ba, shine dalilin hallakar su ba. Sannan akwai nuna ƙudurar Allah subhanahu wataala wajen tsamatar da shi annabi Musa din daga yanka da fir'auna yake yi wa jarirai, da kuma tseratar da shi daga tekun da aka jefa shi. Wannan Allah ya bayyana ƙudurarsa. 'Ya'yan bani Isra'ila yanka su ake yi, annabi Musa Allah ya tsallakar da shi ba a yanka shi ba, kuma aka jefa shi cikin teku wanda ya fi ma wannan haɗari, tunda an ce ta shayar da shi. Inda ta shayar da shi din ba abin da zai same shi, Allah zai kare shi, amma in ta ji tsoro ta jefa shi a cikin teku. Jefa shi cikin teku din kuma kusan ya fi hatsari game da abin da take jin tsoro, amma ta jefa shi kuma Allah ya kare shi don ya nuna cikakkiyar ƙudurarsa. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah subhanahu wataala ya ishe shi. Ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Lallai fir'auna da hamana da rundunoninsu su biyun sun kasance khati'ina, masu aikata kuskure. Qala al-Hasan yace ma'ana kanu khati'in, ma'anar sun kasance masu kuskure, laysa min al-khati'a, ba daga al-khati'a bane, bal al-ma'ana wa hum la yash'urun. Yace ma'anarsa wai su ba sa sani annahu alladhi yazhabu bi mulkihim, ba su san cewa shi annabi Musa shine zai tafiyar da mulkin su ba. Ce ma'anan kanu khati'in kenan, sun yi kuskure na rashin sanin cewa shine zai kawo ƙarshen mulkin su. wa amma jumhurul mufassirin, amma yawan malaman tafsiri faqalu, cewa suka yi ma'anahu kanu khati'in, ma'anansa sun kasance masu kuskure fi ma kanu alaihi min al-kufri wa dhulm, a cikin abin da suka kasance a kansa na kafirci da zalunci. Wannan laifi ne,
zaka fa'aqabahum Allah ta'ala bi an rabba aduwahum wa man huwa sababu halakihim ala aidihim, sai Allah ya musu uquba ta hanyar sanya renan makiyinsu a hannunsu, wanda shine zai zama sababin hallakarsu, amma Allah ya sanya kuma su za su rene shi. wannan ya fi komai ba da takaici, wanda ka rene shi kuma ya zama shi zai ci amanar ka ko shi zai abin nan ɗinka. Ka ɗauko yaro ka rene shi tun yana yaro har ya girma kuma ya rusa ka da ƙasa, wannan ya fi ba da takaici. To su ka ganin duk da su ake a nuna musu ƙarshen su, wanda yake jin tsoro ɗin nan kai a haife shi ya ƙwace masa mulki kuma sai ya zama shi ya rene shi da hannunsa. daga wannan akwai nuna wato ainihin kudura ta ubangiji subhanahu wa ta'ala. To nan da aka ce kano khati'in sun kasance masu laifi, laifin da suke yi din shi ya janyo aka yi musu haka. In aka ce al-khati' daga khati'a yaqta'u ne, khati'a yaqta'u, khati' shine wanda ya kuskuren ganganci. Akwai akhta'a yukhti'u mukhti'un, shine wanda ya kuskure ba bisa ganganci ba. Wancan khati' din shi ake kamawa da laifi. Innaki kunti min al-khati'in, imra'atul azizi. Sannan da kuma can nasiyatin kazibatin khati'a, kaga khati'a shi ma mai laifi, wadda take mai laifi. Amma rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, daga akhta'a yukhti'u mukhti', shine wanda ya kuskure ba na ganganci ba, ya nufaci daidai amma kuma sai ya kuskure. Kenan shine bambanci tsakanin akhta'a da kuma khati'a da kuma akhta'a. Sai zama ismul fa'il din wannan khati' mai aikata laifi da gangan, mai aikata laifi, shi kuma ismul fa'il din wannan mukhti' wanda yake aikata laifi bisa kuskure. Laysa alaikum junahun fima akhta'tum walakin ma ta'ammadat bihi wa binna fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Babu laifi akan ku cikin abin da kuka yi bisa kuskure, amma abin da kuka yi na ganganci tun daga zuciyarku shi ake kama ku da laifi. To sun kasance masu laifi, wato aikata laifi na ganganci, wanda shine zalunci da kafirci da shirka. Wa qalat imra'atu fir'aun, kuma matar fir'auna sai ta ce, aini fir'auna ta ce wa fir'auna qurratu ainin li walak. Wannan yaron natsuwar ido ne gare ni, natsuwar ido ne gare ni, daga yake ce qurra daga al-istiqrar mai tabbatuwar abu. Duk abin da yake baka sha'awa zaka ga idan ka ya tsaya akan sa baya gusawa. Yawa idan mutum mayan mata ne ga mace ta doso mai kyau ya fara, sai ka kuri ya bi ta da kallo, sai ka ce mai. To wannan shine saboda idan sa ba sa motsawa, ita kadai zaka ga yana kallo. To duk abin da yake baka sha'awa zaka ga in ka zura masa ido baka san kau da idan ka. To daga nan aka samu kalmar qurra daga al-istiqrar, qurratu ainin, natsuwar ido. To wannan yaron qurratu ainin ne, natsuwar ido ne, li a gare ni walaka da kai fir'auna. Ai hadha at-tifl sayakunu masdar sururin li walaka, zai zama tushe ne na farin ciki a gare ni da kai. Da haka la taqtuluhu, kada ku kashe shi. Wannan ya nuna sun yi yunkurin kashe shi. Mun fahimci wannan daga la taqtuluhu, dan inda ba su yi nufin kashe shi ba magana la taqtuluhu. Wannan ya nuna sun so su kashe shi. To shine sai ta ba su shawara, ta ce la taqtuluhu, kada ku kashe shi. Asa an yanfa'ana, akwai yiwuwar ya amfane mu, ya'ani fil kibari, in ya girma. Aw nattakhizahu walada, ko mu rike shi a matsayin da, mai tafsiri ce wa kanat la talidu, kuma ta kasance ba ta haihuwa. Wannan daga isra'iliyat ne cewa ba ta haihuwa, ba tabbas. Ta yiwa tana haihuwa, dan mai haihuwa bai hana ya riki wani kuma a matsayin ɗansa, ba laifi bane dan yayi haka. Zaka ba dalili da ya nuna a shari'ar mu da ya nuna ba ta haihuwa. To amma dai malaman tafsiri suna kawo daga isra'il cewa ba ta haihuwa, na malaci wa kanat la talidu. To wannan yana nuni, ko wannan baya nuni zuwa ga shar'antuwar tabanni, cewa ka ɗauki ɗan wani ka bayar da shi ya zama ɗanka, domin shari'ar mu ta rusa. Ko da akwai shi a baya, to da tabanni abu ne da aka yi ta yi a wancan lokaci, har a lokacin jahiliya, har a cikin farkon musulunci ma. Maza Allah ya yi tabannin Zaid bin Haris ko. Daga baya musulunci ya zo ya rusa wannan ɗabi'a, wannan al'ada ta tabanni. Kenan ayar ba ta zama dalili akan ka ɗauki ɗan wani kamar yadda shi naka, kamar da 'yan bariki suke yi, ka ɗauko ɗa daga gidan marayu ka sa da mishi takardu da sunanka da wane ne. Wannan bai halatta ba a musulunci, haramun ne.
ka ɗauko ɗan da ba naka ba ka yi masa suna da sunanka a rika kiran shi da sunanka bai halatta ba, haramun ne wannan shi ne. In baka san iyayen shi ba ko ka ɗauko shi to ka kira shi Abdullah ko ka kira shi da wani suna wani abu irin wannan. Sannan akwai nuna samuwar mutumin kirki a cikin mutanen banza yana yin tasiri wajen sassauta ɓanna. Kun gane idan larura ta sa mutumin kirki ya samu kansa a cikin maɓannatan mutane to samuwarsa ɗin tana ɗan kawo sauƙin ɓanna. Matar fir'aun da yake mutumin yan kirki ce tun a lokacin jahiliya, tunda a lokacin da muke magana nan bata musulunta ba, amma tana da zuciya mai kyau. Daman kuma mutanen kirki a jahiliya su suke zama mutanen kirki bayan musulunci. Khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idza faqu. Na kirkin ku a jahiliya su ne na kirkin ku bayan sun musulunta in sun fahimci addini. To kaga ita tun a jahiliyar ma ta gari ce, shi yasa ta hana a kashe a annabi Musa, ta ce kada ku kashe shi. To kaga kasancewarta a cikinsu ya yi amfani, duk da wato su mutanen banza ne, amma kasancewarta ta kirki a cikinsu ya yi amfani wajen wato hana a kashe annabi Musa. Allah ta'ala ya ce wa hum la yash'urun, alhali su ba sa sani, ai wa hum la yash'urun anna halakahum bi sababihi, ba sa sanin cewa halakar su ta sababin sa ne shi wannan jaririn. Anan akwai nuna falalar matar Fir'auna da kuma firasarta, tana da firasa domin a lokacin bata musulunta ba, amma kaga tana da hangen nesa saboda jaririn ta kalle shi kuma mai wa Allah ya sa mata wani abu a ranta na ganin cewa wannan zai zama mutumin kirki. Shi yasa Allah ya yabe ta cikin suratu at-tahrim yace wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin. Allah ya ce kuma Allah ya buga misali ga masu imani, misali da matar fir'auna a yanda ta ce ya ubangiji na ka gina min gida inda ka baitan fil janna, ka gina min a gurinka wani gida a cikin aljanna, wanda jini min fir'auna wa amalihi, ka tsayar da ni daga fir'auna da aikinsa, wa najjini min alqawmi zalimin, ka tsayar da ni daga mutane azzalumai. Wanda lokacin da ya gano ta yi imani da annabi Musa, ya je sa aka yi ta azabtar da ita a lokacin da ta yi wannan addu'ar. To kaga wannan shi yake nuna cewa mutum ne ya kirki ce. Anan kuma Allah yana ambaton falalarta. Sannan akwai nuna muhimmancin tafa'uli, ku kiyaye wannan da kyau. Tafa'uli yana da muhimmanci, shine fatan alkhairi, fata nagari. Suna cewa fata nagari damiri ce wanda ta yi asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, akwai tsammanin ya amfane mu. Wannan tafa'uli ne, kuma sai gashi ya amfane ta. An gane wannan, sai gashi ya amfane ta, ta yi imani da shi, yanzu haka tana aljanna. To kaga wannan tafa'ulin ya amfane ta. Shi kuma fir'aunan kuma ya zama dalilin hallakarsa, shi ya so ya yanka shi, ita ta hana, ta bai wa ya amfane mu, amma shi da bai yi tafa'uli ba sai ya zama dalilin hallakarsa, bai yi imani da shi ba. Wannan shi yake nuna koyaushe ka rika fatan alkhairi, koyaushe bakin ka ya rika fadar alkhairi. Wani zai ga mutum ya wuce kawai zai ce zaka can mugu ne, zaka can barawo ne, to shi kenan sai ya haɗu da kai can ya shaƙe kai kwace maka kuɗi, kai ka janyo. Amma ka zata masa alkhairi mana, da abu ya faru ifatan alkhairi. Annabi yana son tafa'uli, yana yin alfaru. Lokacin da aka zo sulhul hudaybiya suka aiko Suhail, wanda shine zai zo ya abin nan, zai zo ya yi sulhu da manzon Allah. Suhail ne ko Sahal sunansa. Yanzu da ya taho sai daga nesa suka hango shi, dama sun san shi tun da mutanen Makka ne. Sai ki cewa wane ne, sai suka yi haka suka ce ai wancan wane ne. Sunansa ina ganin Sahal ne ko Suhail, Sahal ko Suhail tasgiri. To in Suhail ne duka kusan ma'ana ɗaya suke badawa. Da suka ce Sahalu ne ko Suhailu ne, sai ya ce sahalallahu amrakum, Allah zai sauƙaƙa al'amarinku. Kaga wannan alfaro ne, kuma da ya zo aka samu sauƙi, aka yi yarjejeniyar da ta kawo nasara a musulunci. To kullum ka zama mai fata na gari, bakin ka ya faɗi na gari, ɗan ka gaya masa kalma ta gari, kar ka yi ta cewa kai dai ba za ka zama mutumin kirki ba, kai dai ba za ka yi ilimi ba, kai ɗin nan dai baka ɗin nan da nake son ka samu, kai ɗin nan dai ba za ka same ta ba. Kai ta ƙarfafa shi, za ka samu, kama jikinka dai daure, za ka samu, insha Allah za ka samu. To haka ake so. Kaga nan ta yi alfa'alu, wannan kuma sai ya amfane ta.
Allah ta'ala ya ce wa asbaha abin fu'adu ummi Musa fariga, sai zuciyar mahaifiyar annabi Musa ya waye gari a wofince ba komai a ciki. Ai hina zahaba waladuha Musa fil bahri, lokacin da ɗanta annabi Musa ya tafi a cikin teku, sai zuciyanta ya waye gari farigan, ai min kulli shay'in, ya zama ba komai a cikin zuciyar, min umuri duniya, daga al'amuran duniya, illa min Musa, sai tunanin Musa kawai, ba abin da yake zuciyarta sai tunanin Musa. anan mali ya ce min umuri duniya dan a dan sama mata mafita, cewa al'amuran duniya ba ta tuna komai sai annabi Musa, amma babu dalilin da ya nuna al'amuran duniya ne kadai. Ta wa hatta Allah ta manta da shi, amma ba za a kama ta da laifi ba, saboda mai ɗabi'a ne na ɗan adam. Idan yana tsananin san abu, wannan abin ya shiga haɗari, to yakan manta da komai. To a wannan lahaza, ko da mutum ya manta tunanin ubangijinsa a wannan lahazar, ba za a zarge shi ba, saboda ya samu kansa a cikin wani abu ne da ɗabi'arsa ne na ɗan adam, ya manta da komai a cikin wani yanayi. Akwai yanayin da zaka shiga har Allah ka manta da shi, sai daga baya ka tuna, sai wani ya ce maka kai ka ce Allah, sannan ka ce Allah, ka tuna kenan. Wancan lokacin da ka manta da Allah ba za a ce dan me ka manta da Allah ba, ka kafurta, ka manta ko kai kaza. A yanayi ne, ɗabi'a ce ta ɗan adam, yakan samu kansa cikin yanayi matsananci har ya manta da Allah, ya kasa tuna Allah, ya kasa addu'a, ya kasa kiran sunan Allah. Shi yasa in kaga irin wannan, kaga mutum ko ai masa mutuwa, shikenan na lalace, ai ta kone ta shikenan na lalace, saka ce a'a wane, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dawo da shi kan hanya. Waccan lahazar ba za ka zarge shi ba, ka ce ai yayi kaza, ya kidime ne. Shi yasa zuciyarta yayi wufinta, ba ta tunanin komai, sai annabi Musa kadai ne a cikin zuciyarta. Allah ya ce in kanat la tubdi bihi, ya ce kai har ta kasance ta yi kusa da ta bayyana shi, ta yi bayaninsa, ta kira sunansa ko ta yi bayanin yadda abin ya faru. Qala ibn Abbas ya ce kadat taqulu wa ibnahu, ta so ta ce wa ibnahu, wato wayyo dana. Saura kaɗan ta faɗi wannan. Ɗan adam yana da ɗabi'ar idan abu yana damunsa, idan ya gaya wa wani sai abin ya yi sassauci, sai ya ji wannan abin ya samu sauki. Shi yasa ko matarka kaga ta cika, ka shigo gida ta hau faɗa, ƙyale ta, bar ta yi ta zubowa, wai ita zubaida, bar ta yi ta zuba, ta yi ta zuba, ta yi ta zuba. Wannan zuban da take sauka take, in ta zube ta sauka, shikenan ta huce. To sai kai mata bayanin abin da ya kamata da wanda bai kamata ba, da inda ta yi kuskure, da inda ta fahimci abin ba daidai ba, da inda ta yi mummunan zato, da kai mata bayani a takaice. Ba sai ka yi bayani duka ba, ka faɗi muhimman abubuwa da ya kamata dai ka bayyana mata dan ta gane. Amma in ka ce ka hana ta magana, to nan matsala za a samu. Ka bar ta faɗi abin da yake zuciyarta, dan in baka ba ta damar ta gaya maka ba, za ta kewaya ta gaya ma kawarta, mai yiwa kawarta ba ta muguwar shawara, za ta kewaya ta gaya ma wata daga cikin danginta, mai yiwa ta ba ta gurguwar shawara. Amma inda kai ka saurare ta gaya maka, to za ka iya magance mata matsalolinta. Haka yana da kyau mu rika sauraron matanmu, muna jin me a cikin zukatansu, me damuwarsu, suna gaya mana don su rika samun sauki a zuciyarsu. Amma kullum tun da safe ka fita aiki, baka dawo sai 12 dare, ka shigo gida ka dauke waya tsul ba ruwanka, tana magana kana tana son ta gaya maka matsalolinta, kai kuma ka ki maido hankali gare ta. Wannan zaka lalata, zaka tarwatsa mata rayuwa. Kullum za ta zama cikin damuwa, ba wanda zai sauke mata damuwar, ko kuma ta je ta rika gaya ma wasu da za su ba ta gurguwar shawarar da kai ma sai ta cutar da kai. Mun gane wannan? Shi yasa saura kaɗan ta bayyana, saboda ta samu sauki, abin ya dame ta, tana neman wa za ta gayawa ta samu sauki. Allah ya ce laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun daure zuciyarta ba dan mun daure zuciyarta ba, litakuna minal mu'minin, domin ta kasance daga cikin masu imani. laula an rabatna ala qalbiha qala qatada bil iman, ba dan mun daure zuciyarta da imani ba, wa qila bis sabr, wasu kace da hakuri. Wannan shi ke nuna maka wato shi dan adam halinsa yakan canza a lokacin bala'i, kafin bala'i da kuma lokacin bala'i. Kafin bala'i ya sauka, dan adam yakan kasance cikin wani hali, idan bala'i ya sauka halinsa zai iya canzawa.
halin na adam yakan iya canzawa a lokacin ibtila'i, a lokacin jarabawa. Sannan kuma nan shi yake nuna maka wato fifikon maza akan mata, hatta ta fuskar imani, hatta ta fuskar tabbatuwa akan imani maza sun fi mata. me dalili? An ce litakuna minal mu'minin, ba a ce litakuna minal mu'minati ba a ce domin ta kasance daga cikin mu'minai mata, sai aka ce domin ta kasance daga cikin mu'minai maza. Litakuna minal mu'minin, ai mace ce, me yasa ba a ce litakuna minal mu'minati dan ta kasance cikin ƴan uwanta mata? A dan a nuna a'a imanin nata mai karfi ne irin na maza ne, dan ko wani namijin ma ba lalle ya iya yin abin da ta yi ba. Haka imanin ta imani ne mai karfi irin na maza, dan ta kasance daga cikin muminai masu imani, mazaje masu imani. Kuma ya nuna cewa imani yana karuwa yana raguwa. Abin da yake ƙara imani shine haƙuri da kuma mai yaƙini. Sannan kuma rashin haƙuri yana nuna raunin imani. Mutum ya zama da raki da rashin haƙuri, in bala'i ya same shi ta raki, ya gaya wa wancan alama ne wannan na raunin imani. Litakuna minal mu'minin, dan ta kasance daga cikin mu'minai. Wa qalat li ukhtihi qussihi, kuma sai ta ce wa yar uwarsa ki bi shi. Qalat ummu Musa li ibnatiha, sai ta ce wa yarta, wa kanat kabiratan ta'i ma taqul, ta kasance babba ce tana kiyaye abin da take faɗa. Tace masa itbi asarahu hatta ta'lami khabarahu, ki bi diddigin sa har ki san labarin sa. Qala mujahid ce qussihi ay qussi asarahu, ki bi diddigin sa. Wanzuri ma za yaf'aluna bihi, ki duba ki ga me za su yi da shi. Fa basurat bihi ay ra'atuhu, sai ta hango shi. An junubin ay an bu'din, daga nesa. Wa hum la yash'uruna, amma su ba sa fa'inta game da halinta. La yash'uruna bi haliha wa gharadiha, ba su fahimci halinta ba, kuma ba su fahimci meye manufarta ba su san bin sa take yi ba. Wanda ya nuna cewa an mata kyakkyawan tarbiyya. Inda yaran mu ne na yanzu, inda yaran mu ne, ai ba lalle a samu abin da ake bukata ba. Amma ita ya nuna ta samu kyakkyawan tarbiyya, ta tashi a gida na tarbiyya, bata saba abin da aka gaya mata ba. Sannan ana nuna cewa shi bawa ko da ya fahimci hukuncin ubangiji, ya san ga abin da Allah ya kaddara, baya hana ya aikata wani abu na sababi, na asbabu. Mahaifiyar annabi Musa, Allah ya mata alƙawarin zai dawo, kuma zai tsare shi, kuma zai dawo mata da shi. Amma duk da haka sai da ta yi riko da sababi, ta ce yar uwarsa ta bi shi. Allah fa ya ba ta garanti cewa zai dawo gare ta, inna radduhu ilayki. Kuma ta yi imani da haka, ba wai ta yi imani ba, amma walakin liyatma'inna qalbaha, to ce zan zuciya liyatma'inna qalbuha, domin dan zuciyanta ya samu mai natsuwa. Wanda annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kayfa tuhil mauta, qala aw lam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ya san abun, amma yanzu yana son ya gani a aikace da ya ƙara samun gamsuwa. Ita ma ta yi imani Allah bai dawo mata da annabi Musa, amma ta ce yar uwarsa ta bi shi dan ta ƙara samun natsuwa. Wannan roƙo ne da sababi, baya kore tawakkali. Wa harramna alaihi almaradi, Allah ce sai muka haramta masa almaradi, shine dangin shayarwa. Duk wacce za ta zo ta bashi nono baya karba. Ai mana anahu min al-irtida, muka hada shi shan ya kama nonon wata. Falam yaltaqim sadi imra'atin ghayra sadi ummihi, bai yarda ya tsotsi nonon wata mata ba in ba na mahaifiyarsa ba. Nan da aka ce wa harramna alaihi almaradi, wannan haramci ne wanda yake qadari, ba haramci ba wanda yake shar'i. Haramci iri biyu ne, akwai shar'i akwai qadari. Haramci wanda yake qadari shine wannan. Akwai kuma faɗin Allah ta'ala haramun abinna wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahu la yarji'un. Haramun ne akan wata alƙarya da muka halaka ta, ba za su taɓa dawowa. Haka faɗin Allah fa innaha muharramatun alaihim 40 sana. Wannan duka tahrim ne qadari. Akwai tahrim shar'i, shi da irin faɗin Allah ta'ala hurrimat alaikum ummahatukum, ko kuma hurrima alaikum almaitatu waddamu da sauransu. Wannan tahrim ne wanda yake shar'i. To nan da aka ce wa harramna alaihi almaradi, ma'ana muka haramta masa tahrim qadari bisa kaddarawar ubangiji, sai Allah ya hana. Ba wai dai in ya sha nonon ya sha haram ba, amma Allah ya hana bisa kaddarawa ya kama nonon wajen. Haka aka kaddara masa. Min qablu, daga can farko, ai min qabli maji'i ummihi wa ukhtihi, kafin zuwan mahaifiyarsa da yar uwarsa. Fa qalat, sai ta ce ai ukhtu Musa, yar uwar annabi Musa. Fa qalat li ali fir'auna, ta ce wa yan uwan fir'auna,
mutanen fir'auna hal adullukum ala ahli baitin yakfurunahu lakum shin kuna son in nuna muku iyalan wani gida da za su rena wato renan muku da shi ay yadmununa rada'ata wal qiyam bi musalihi ko yadmununa rada'ahu wal qiyam bi musalihi wanda za su jibinci lamarin shayar da shi da kuma tsayuwa wajen maslahohinsa. Kuna so in nuna muka bar ta zo za ta bari shawara ne wa hum lahu nasihun kuma su mutanen wannan gidan dai mutane ne masu nasiha ai fihim shafaqatun wa nasu mutane ne masu tausayi masu kulawa da yara ta yi kamar tana ba da shawara ne. To suka tambaye ta akwai kisoshi da aka kawo sun mata barazana su yi menene duka wannan babu dalili akan wani cewa kuma an ji an zo da mahaifiyar ta bashi nono ya karba duka babu dalili. Abinda za mu fahimta da ta ba su shawara suka karbi shawarar sai aka ɗauki jaririn aka kai mata gidanta tunda Allah ya ce inna raduhu ilayki za mu dawo da shi za a ɗauke shi a kai mata shi har gida ta shayar da shi. Wannan kusan shi da abin da za a fahimta a zahiri. Wannan kuma yana nuna halaccin mace ta fita idan bukatar fita ya kama. A ga mace ce amma kuma ta fita ta bi shi kuma har ta je ta yi magana da maza saboda maslaha, saboda bukata. Mace tana iya magana da namiji ko maza saboda wata bukata in ta kama, kuma tana iya fita idan bukatar fita ya kama. Allah ta'ala ya ce faradannahu ila ummi, sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa, ai udnahu ilaiha, muka mayar da shi zuwa gare ta kai taqarra ainuha, domin idan ta ya samu natsuwa, ai bi waladiha, domin idan ta ya samu natsuwa da ɗanta. Wala tahzan, kada ta yi bakin ciki bi faraqi waladiha, abin nan game da rabuwa da ɗanta. Wali ta'lama anna wa'dallahi haqqun, domin kuma ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Fima wa'adaha min raddihi ilaiha wa ja'alihi min al-mursalin, a cikin abin da ya mata alƙawari cewa zai dawo mata da ɗanta ya kuma mayar da shi daga cikin manzanni, ya sanya shi daga cikin manzanni. To don ta san cewa wannan alƙawari na Allah gaskiya ne. Dama ta yi imani, amma kuma domin Allah ya tabbatar da abin a aikace, ta ƙara samun imani na ganin abin a aikace. Walakin aksarahum la ya'lamun, sai dai yawan su ba su da ilimi, ba su san hikimar ubangiji ba. La ya'lamuna ay bi abin la ya'lamuna hikam Allah fi af'alihi wa sirri al-qada, ba su san hikimar ubangiji ba a cikin ayyukansa da kuma sirrin zartar da hukunci. Me yasa Allah ya hukunta kaza? Duk abin da kaga Allah ya akwai hikima a ciki, sai dai mutane ne ba sa sanin hikimar. Amma duk abin da Allah zai ta akwai hikima a ciki. Allah baya yin abu haka sudan ba tare da hikima ba. Allah ya ce walamma balagha ya'ani Musa alaihi salam, lokacin da ne Musa ya kai ashuddahu, matukar karfinsa, ai al-hulum, ya kai lokacin mafarki kenan. Wastawa, kuma ya daidaita. Ibn Abbas balagha 40 sana, ma'ana ya kai shekaru 40. Wasu na cewa shekarun istiwa'i daga 30 ne zuwa 40. Shekarun cikar istiwa'i shine shekaru 40. To lokacin da ya kai wannan matsayin, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci kuma muka bashi ilimi. Hukuncin wasu fassara shi da annabta. Qala mujahid ce ya'ani annubuwa, yana nufin annabta. Kuma aka bashi ilimi. Wa kadhalika najzil muhsinin, kuma kamar haka ne muke sakan kawa masu kyautatawa. Al-Hasan al-Basri, kamar yadda yazo a cikin Miftahu Daris Sa'ada na Ibn al-Qayyim, yake cewa man ahsana ibadatallahi fi shabibatihi laqahu Allahu al-hikma inda kibari ko inda kibari sinni. Dukkan wanda ya kyautata bautar Allah a lokacin ƙuruciyarsa, saurayi ne amma ya tashi cikin ibada, shabun menene su hadisin da yake cewa nasha'a fi ibadatillah, saurayi wanda ya tashi a cikin bautar Allah, wanda yana cikin mutum 7 da za su shiga inuwar al'arshin Allah ranar da babu inuwa, wato za su shiga cikin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai ta Allah subhanahu wataala a ranar gobe kiyama. To Hassan al-Basri yake cewa duk saurayin da ya tashi tun yana matashi a cikin ibada, wannan giggiwa na ƙuruciya da fisge-fisgen samartaka bai fisge shi ba, ya shiga cikin wasu abubuwa na sako da badala da abubuwa marasa kyau, ya tashi cikin ibada, shine masallaci, shine makaranta, shine neman ilimi. To Allah yakan bashi hikima a lokacin da ya girma, sai Allah ya bashi hikima ya zama cikin mutanen kirki, cikin manyan mutane, kuma har ya girma
shekarunsa su ƙare da ƙarfinsa. Wani daga cikin magabata ya ga wani dattizo ya kusa kai shekara 100 amma in ya tashi yana kazar-kazar kamar ɗan shekara 30. ke aka yi haka ya ce amin kiyaye gaɓoɓin ne daga sabon Allah lokacin kuruciya, sai Allah ya kiyaye mana su lokacin tsufa. to kai lokacin kuruciya kai ne kaza, kai ne ka murƙushe can to in ka tsufa shi kenan sai ka to duk wanda ya kiyaye a lokacin kuruciya to Allah subhanahu wataala yakan ba shi hikima da ƙarfin jiki a lokacin tsufansa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Da wannan muka zo ƙarshen karatun yau, sai darasi mai zuwa insha Allah, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ya ba mu dada, kurakure Allah ya fi mana. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.